a wannan majalisi namu na tafsirin alqur'ani mai girma muna cikin aya ta 26 a cikin wannan sura mai albarka suratu ali imran wanda kuma insha Allah zamu ci gaba da kan wannan ayar tam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim qul illahumma malikal mulk tu'ti al mulk man tasha wa tanzi'u al mulk mimman tasha وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولد الليل في النهار وتولد النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب الله تعالى yake cewa to qul annabi kace allahumma ya ubangiji malikal mulki mamallakin mulki tu'til mulka man tasha kai kake bayar da mulki ga wanda kaso wa tanzi'u al-mulka mimman tasha kuma kai kake anshe mulki daga hannun wanda kaso wa tu'izzu man tasha kai kake daga darajar wanda kaso wa tudhillu man tasha kai kake kaskantar da wanda kaso biyadikal khair al-khairi dukkanin shi hannunka yake innaka ala kulli shay'in qadir lalle kai mai iko ne bisa ga dukkan komai tulijul layla fi an-nahar kai kake shigar da dare a cikin wuni wa tulijul nahara fi al-layl kuma kai kake shigar da wuni a cikin dare wato khurijul hayy min al mayyit kai kake fitar da rayayye daga matacce wato khurijul mayyita min al hayy kuma kai kake fitar da matacce daga rayayye wato ruzuqu man tasha'u bi ghairi hisab kuma kai kake azurta wanda kaso ba tare da lissafi ko kuntatawa a cikin azzikin ba wai da muka yi magana a jiya Allah ta'ala yana umurtar annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wadannan ayoyin da yi masa kirari ta hanyar sifanta shi da sifofin da shi Allah ta'ala ya sifanta da su sifa ta mulki bada shi mallakan mulkin da kuma bayar da mulkin da kuma anshe mulkin Allah ta'ala shi ya mallaki mulki kuma shi yake bayar da wani bangare na mulkin ga wanda ya so iko na mulkin ga wanda ya so kuma shi yake anshewa daga hannun wanda ya so shi yake daga darajar wanda ya so kuma ya kaskantar da wanda ya so duka wannan wani haƙi ne wani aiki ne wanda Allah ta'ala yake banta da shi Allah shi kadai yake yin shi kamar yadda aje muka yi magana bayar da mulki ubangiji ta'ala yana bada shi ne ga wanda ya so kuma yana anshe shi daga hannun wanda ya so lokacin da ya so ya anshe shi din wanda muka yi magana aje akwai sabubba da suke sawa Allah ta'ala ya anshe mulki daga hannun mai mulki ya bayar da shi hannun wani wanda baya da shi tarihin duniya idan zamu bi zamu ga cewa malaman tarihi sun bada labarin sabubba da suka zama dalilin karewar dauloli aka waye gari mulkin waɗannan daulolin ya kare ya gushi ya zama tarihi sai dai labarin shi ake badawa su daga cikin daulolin sun rayu shekaru daruruwa wasu ma sun rayu shekarun da sun kai dubu amma lokaci guda Allah ta'ala ya anshe mulki daga hannun su ya kariya su ya bada mulkin hannun wasu saboda abinda suka sifanta da shi na sifofin da bai dace a ce mai mulki ya sifanta da su ba wanda dalilin wannan Allah ta'ala ya anshe mulkin daga hannun su malamai na tarihi da kuma masana harkar gudanar da harkar mulki sun faɗi wasu daga cikin batakai da kuma sabubba da suke sawa daula komin tai karfi ta yi rauni ta kare ya zama mulki ya gushe daga hannun wannan daular ya koma hannun wata al'ummar ba wannan ba Ibn Khaldun a cikin muqaddimarsa yana bada labarin yana magana akan tarihin daululi da kuma abubuwan da suka bada dama ga wasu daululi suka wanzu ana kallon su ana ganin su a matsayin daululi masu karfi da kuma sabubban da suka karya su yake bada labarin wasu daga cikin dalilai da kuma sabubba daga cikin suka sanya waɗannan daulolin suka kare daga cikin abin da shi Ibn Khaldun yake faɗa
ya faɗa akwai takaita ƴancin talakawa waɗanda ake mulka, ya zama an hana su ƴanci na gaba ɗaya na rayuwa, irin wanda ya kamata a ce kowane talaka yana samun shi a cikin rayuwa yau da kullum. To sada duk ya zama talaka da ake mulka baya da ƴanci a cikin mulkin da ake mishi, to a kwana a tashi buƙatuwar da yake da ita zuwa ga ƴancin za ta sa wata rana sai an kai matakin da zai yi tawaye, ya zama bai yi biyayya ba ga abinda ake bukata ya biyayya cikin shi. Ita kuma duk gwamnati da an wayi gari aka ce ta rasa biyayya talakawa, to karewa wannan gwamnatin kuma ta taso kenan. Sadan talaka ya kai matsayin da zai bujire yayi bore ga gwamnati, to babu shakka kuma kwanakin rugujewa wannan gwamnatin ga alama sun matso sun taho kenan. Da aka takaita ƴancin al'umma na rayuwa da walwala a ƙarƙashin gwamnati, yana cikin sabubban da suke karya gwamnati kuma su sababta gushewar mulkin wannan gwamnatin. Abu na biyu cikin abin da Ibnu Khaldun yake faɗa, ya ce sarakuna kuma lokaci masu mulki su zama su ne 'yan kasuwa cikin al'umma, yana daga cikin sabubban da suke karya daula. Ya sa Allah ta'ala ya anshe mulki daga hannun gwamnati, ya zama shugabanni suke shugabanta al'umma, a lokaci guda kuma su ne 'yan kasuwa, tattalin arziki a hannunsu yake, jari da za a kai kasuwa a juya a hannunsu yake. To sai ya zama al'umma ta zama baiwa ta su ɓangaren mulki, baiwa ta su ɓangaren buƙatu na rayuwa, komi zai zama rayuwar kai tana kai kawo hannunsu ne. Da wannan zai sa ƙananan 'yan kasuwa waɗanda ba masu ƙarfi ba za su kare, saboda idan masu mulki suka sa hannu cikin kasuwanci, to talakan da bai da jarin a zo a gani sai dai ya ga ana kasuwanci, kasuwancin zai fi ƙarfin shi. Ce wannan yana cikin abin da ya sanya a tarihin dauloli, daulolin suka karye suka kai ga matakin da aka samu kansu. Idan muka diba wannan za mu ga misali na kusa abubuwan da suka faru a arewa maso gabacin wannan ƙasa tamu, jihohin da suke fama da matsalar Boko Haram da wannan kashe-kashe da tashin hankali. Za mu ga daga cikin abin da ya raunana, abin da aka faɗa cikin sabubban da suka raunana wannan yaƙin da ake yi da kuma jinkirta samun nasara a cikin yaƙin, akwai zargin da aka dinga yi na cewa jami'an sojojin da su ya kamata su jagoranci yaƙin sun shiga cikin sana'ar sai da kifi, fitar da shi ƙasashen waje da sauransu. Wannan ya sanya madadin su mai da hankali a wajen abin da ya shafi harkokin yaƙin, sai suka fi mai da hankali a wajen kasuwancin, saboda idan yaƙin ya ƙare ba mamaki su zaman su wurin ya ƙare, kasuwancin zai kare nasu. Duk sanda ya zama aka ce masu mulki suna da hannu su ne 'yan kasuwa kuma a lokaci guda, da babu shakka mulkin su zai yi rauni, domin zai zama idan talaka ya sha wahala ɓangaren mulki ba za a iya raba wahalar da zai sha ɓangaren mulki da ɓangaren kasuwancin ba, saboda hannu guda yake gudanar da wannan. Na uku ya ce haraji, idan haraji ya yi wa al'umma yawa, ya zama gwamnati ta ɗora wa al'umma haraji ya yi yawa ta kowane ɓangare, to yana cikin sabubban da ke karya mulkin gwamnati. Domin duk sanda mace al'umma yawa, to kowace hanya so gani da za su iya nema wa kansu mafita, da wacce ta dace da wadda bata dace ba al'umma na iya bintinan ta nema mafita. Sadadi ya zama kila bukatu, basic bukatu na rayuwa da al'umma take da su ba ta samun biyan waɗannan bukatun, sannan ga haraji ta ko'ina ya dabaibaye ta, kila abinda za ka samu ka rayu da shi biyan haraji ya sa ba za ka iya rayuwa tare da shi ba, sai dai ka miƙa wa gwamnati haraji, kuma kila in ka miƙa din ba ka ganin ribar ba da wannan harajin cikin bukatun da kake da su wajen gwamnatin. To wannan take sawa tsanani sai ya tsanani, sai a wayi gari Allah ta'ala ya anshe mulki daga hannun wannan gwamnatin. Shi yasa zamu ga idan gwamnati ta musulunci ce, gwamnatin musulunci ba ta yanka haraji, ba ta dora haraji ga musulmi, saboda dora mai haraji ƙara dora masa wani nauyi ne cikin rayuwa da zai jefa shi cikin halin tagayyara da halin ƙaƙanikayi. Da zaran ya shiga cikin wannan halin kuma, to kowane abu yana iya faruwa ta tare da shi, shi kuma yana iya bin kowace hanya don ya samu fita daga halin da ya samu kai ne. Idan muka riba za mu ga hatta tsofaffi waɗanda suka tsufa ba musulmi ba, wanda suke biyan jizya, za mu ga shari'a ta musulunci tana sassauta masu, domin sun kai lokacin da za su yi rauni daga biyan jizyar saboda shekaru, da haka sai a sassauta masu ko ma a kalli maslahar ya fi masu wannan harajin. Shi dama a musulunci shi musulmi ba a yanka mashi haraji, ba a ɗora musulmi haraji, a ce kawai yana zaune ƙasa yana rayuwa ƙasar musulunci, kuma a ce musulmi ya dinga biyan haraji dalilin yana rayuwa cikin wannan. Wannan a musulunci babu wannan asalin a tsarin shi.
to wanda ma ba musulmin ba takan kai wani matsayin da gwamnatin musulunci take yafi masa haraji a ce ba sai ya biya ba ila lura da wahalar da yake sha wajen biyan haraji. Umar bin Khattab Allah ya kara masa yadda wata rana ya taho ya ga wani bayahude wanda tsufa ya ci mashi yana tafiya da kyal yana shan wahala a cikin hidindimin sa sai yake ce masa bawa Allah me yasa ya ba za ka zauna ka hutar da kanka ba ga shekaru sun cin maka kana ta wahala kana ta kaiwa ka kawo sai ya ce masa shekara ta zo karshe ina ta kokari ne in je in gana tattaro abin da zan biya jizya da nake biya ta shekara shekara haraji da wanda ba musulmi ba yake biyan gwamnatin musulunci duk shekara wannan dalilin yasa wannan mutumin yake taba fadi tashi dan ya ga ya zai ya samu abin da zai biya wannan harajin da yake biya. Umar bin Khattab yake ce masa ma ansafnaka id akalna shababaka wa dayyanaka shaykhan sai ba mai maka adalci ba mun cinye kuruciyarka kuma ka tsohon mu wulakanta ka har ma ba mu taimake ka ba a ce sai kai wahala ka nemo abin da zaka biya haraji sai a je a bada a ce na bada umurni daga yau a cire shi daga layin wanda za su dinga biyan haraji a dinga bashi duk tallafin da ake badawa saboda tsoha ne da shekaru da suka cin mashi. To idan haraji yayi wa al'umma yawa gwamnati ta cigaba da tatsa al'umma ta kowace hanya yana cikin abin da ke sawa al'umma ta bujirewa gwamnati ta yi wa gwamnati ta waye da zarar al'umma ta yi wa gwamnati ta waye kuma to kwanakin rayuwar wannan gwamnatin cikin mulki kuma sun zo karshe domin dama duk ƙaryen mulkin ta al'umma ce da zarar babu talakawan da suke da asi biyayya babu inda za a kai. Na hudu zalunci da kuma rashin tsayuwar daka wajen tabbatar da adalci tsakanin al'umma zalunci a cikin tafiyar da harkar mulki da kuma rashin yi wa al'umma adalci a cikin fagagen da al'umma take bukata adalcin yana cikin sabubban da suke sawa Allah ta'ala ya karya gwamnati ya tafiyar da mulkinta. Duk sanda shugaba ya sifanta da zalunci to kuma Allah ta'ala ya hau wata shi wannan shugaban ya hau matakin da Allah ta'ala zai karya shi karyar da zai masa kuma karaya inda babu gaba domin zalunci yana daga cikin dabi'u da halaye guda biyu da duk sanda mutun ya sifanta da su tun nan duniya Allah bai bari sai an je lahira yake kama mai yin su. Hadisin da al-Imam Tirmidhi zai rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin abubuwan da Allah ta'ala yake gaugawar yi wa mutum ukuba tun nan duniya kafin aji lahira zalunci yana ciki sabawa iyaye yana ciki a wata ruwayar yazo da maganar ma yanke zumunci yana daga ciki don haka zalunci yana cikin dabi'un da Allah baya barin mai yin su tun a nan duniya sai tun a nan duniya yake fara kama shi tare da abin da yake jiransa a lahira kuma sannan tabbatar da adalci dama shine kishe zalunci in aka samu adalci to kuma zalunci zai kau da an rasa adalci kuma to kuma zalunci tabbas zai tabbata shi kuma adalci yana tabbata ne cikin aje komi a mahallinsa ya zama komi a aje shi mahallin shi da zaran ya zama abubuwa ba aje su mahallin su ba to kuma adalci ba zai tabbata ba. Za mu ga shugaba ko da ba musulmi bane ba idan ya tsare adalci sai kaga Allah ta'ala sai ya sanya wa mulkin sa albarka. Mudiba Najashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurci sahabbansa karkashin jagorancin Ja'far ibn Abi Talib su wanke kafa su tafi garin Habasha. Najashi ba musulmi bane ba amma abinda manzo Allah ya shede shi cewa fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad a can garin Habasha akwai wani sarki da ba a zaluntar wani a karkashin ikon sa ba musulmi bane ba amma ya tsare adalci wannan ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa sahabbansa shawara ta su tafi can wurin su tsira da imanin su da addinin su har sai da Allah ta'ala ya tabbatar da addini sannan su juyo su dawo. Haka duk sanda gwamnati ta shiga cikin al'amarin zalunci da rashin adalci to kwanakin wannan gwamnatin bisa ka daga mulki kuma san zama kididdigaji a kowane lokaci Allah ta'ala yana iya kawar da mulkin. Abu nabiyar yaduwar jin dadi da walwala tsakanin masu mulki da wanda suke kewaye da su da kuma karancin taimakawa sauran talakawa da ake mulka ya zama masu mulki da yaran su waɗanda da abokan tarayya su wanda suke rayuwa tare da su kowa zai gan su suna cikin walwala da jin dadi suna rayuwa irin rayuwa ta wanda yake cikin wadata yake cikin walwala bayan suna cikin wannan walwala su kuma mafi karancin taimakon da talaka yake bukata ya samu wurin su ya kasa samun irin wannan to wannan gwamnatin ba za ta yi karko ba za ta dauke tsawon lokaci ba ya zama shugabanni sun koshi amma kuma ga talakawa suna kwanan yunwa na tare da su suna cikin walwala
su kuma talakawa bukatunsu na wajibi ma sun kasa samun su balan su rayuwa rayuwa mai inganci watakila ya kasance ta hanyar su gashi suna jin dadi suna walwala amma kullun kukan babu suke yi kamar irin halin da muke ciki yanzu gashi nan kaga duk wanda ka gani ka san ba haka yake kayan yawo mulkin ba bayan ya hawo mulkin ya canza inda bai da naman wuya yayi naman wuya inda baki ne yanzu ya koma fari inda riga shi ta kode yanzu yana sa mai kyau inda kasa yake yawo yanzu yana hawan mota gidan haya yake yanzu yayi gidan shi haddabe ne yana jin dadi yana walwala amma kuma ga kukan babu da kala da shi kuma kuka yake yi kuka yake yi sai ya rantsa sai ka rantsa da Allah bai taba ganin arziki ba kuma kuma a da baka taba sanin shi da wannan wadata da yake da ita ba duk sanda ya zama mawadata suna cikin walwala da jin dadi suka manta da talakawan su to gwamnatin za ta kare daular Banul Abbas kareta a lokacin da daular ta kare a kasar Iraki a Baghdad a lokacin da Tatar suka zo garin Baghdad bayan wazirin shi Khalifa na Abbasiya a lokacin Ibdul Alqami da kuma Nasiruddin Tusi bayan sun je sun yi kullakullan da suka yi da Shihu Laku wanda shine shugaban Tatar sun bashi duk wata sada ansa ta yadda zai zo ya karye gwamnatin bugu daya suka raunana sojoji sai da takai sojoji suna yawo cikin kasuwanni suna bala hannun talakawa saboda ba abin su albashi an kuma rage adadin sojojin an yi wannan aika-aikar Hulaku har ya zo garin Baghdad zai shigo garin har ya fara jifa garin Baghdad da majaujawa amma Khalifa na daular Abbasiya a lokacin bai san abin da ake yi ba bai san halin da al'umma suke ciki ba sai da takai yana cikin gida yana zaune yana shakatawa ku yanga shi na mashi rawa ana kidi tana rawa aka halbo wata kibiya tazo ta samu wata wani bawa ta samu wannan baiwar tashi take masa rawa sannan ya gane cewa an kawo magarin hari saboda rafanar da yake ciki yana can yana jin dadi yana fantawa sadda ya gane cewa babu zaman lahiya an kawo harin ba abin da zai iya yi saboda yana can yana sharholi ya tai hankalin shi baya wurin talakawan har aka mamaye garin iya abin da ya iya yi sai a tsaurara tsaro a gidan mulki duk sojojin da ke da kwai su zo su tsare gidan mulki government house kada a bari kowa ya shigo ƙarshe lokacin da Hulaku ya shigo cikin garin Baghdad kafin ya shigo takarda ya fara aikowa da ita cewa yana kiran shi Khalifa ya zo tare da wasu manyan malamai da suke tare da gwamnati duka ya ba da list cewa ana neman su duk su zo bakin gari ana neman su su zo a tattauna da su don a yi sulhu to da zaran shugaba ya rabu kana irin wannan hatta kwalwa ta kwancewa take yi baya fahimtar me ya kamata yi ko me ke bai kamata yi ba haka ya tattara ya tafi ya ce har da ya'yan shi duk a zo da su haka da zowa ya fita wajen gari ya samu Hulaku da zuwa Hulaku ya ce da yan rike da sauran waɗanda suka zo duka a kewaya da zowa sai aka ce kai kai nan shiga nan kai kuku ce ce da a wuce a yanka sauran aka shigo da Hulaku sai da ya shiga inda Hulaku yake inda tantin sa yake sai ya ga wazirin shi yana tare da Hulaku duk yana can yana sakarci wazirin yana can yana mai zagon ƙasa yana can yana jin dadi yana sharhuli ya tai ya ga su Nasiruddin Tusi wanda Ibn Taymiyyah ya ce Nasirul Kufur ya kamata a ce masa ya ga duk gaya wurin an saba da su ana tare da su duk waɗanda ke tare da shi da 'ya'yan shi mata duka yasa a kashe su ya miƙa shi ya ce shi ba khalifan a tai a kashe shi sai mai Hulaku duba sai ce kada ka sa a kashe shi idan ka sa a kashe shi jinin shi ya zuba ƙasa to komai tsawon lokaci a kwana a tashi sai an samu wasu da za su fito daga tsatsan shi za su ɗauki fansa abin da aka yi mishi sai ce to ya za a yi sai ce ka ba sojoji shi su ta taka shi har ya mutu saboda idan an yanka shi jini zai zubo haka aka miƙa wa sojoji shi suka yi ta taka shi suka yi talibi ne har ya mutu aka kihar da gwamnatin sannan Hulaku ya ce wa mutanensa ku shiga garin Baghdad na halitta muku komai a garin suka shiga garin suka yi ta banna irin bannar da Ibn al-Asir a cikin littafinsa Al-Kamil fi Tarikh yake cewa yana ji ko ya juju ba ma juju ba za su yi bannar da Tatar suka yi ba
da suka shigo garin me ya haifar da wannan wannan galaba da tatar suka samu ta samu asali ne daga tabarbarewa shugabancin wannan ya ba su dama ya musu sharar fage ta yadda da zowa suka yi da kawar da gwamnatin suka kifar da ita baki daya da haka duk sanda ya zama mukarraban gwamnati da jami'an gwamnati suna cikin walwala da jin dadi talakawa suna cikin wahala ba a taimaka musu ba a agaza musu to gwamnati za ta iya fadawa saboda shi wa kai da kake ga rayuwar nan take da tsada wurin ka kana fada abinda zaka yi rayuwar ka ji dadi ne shi wa akwai wanda da a rayuwar yanzu da a mutu yanzu dai ne saboda shi dama rayuwar ba ta da wata kiba wurin shi saboda ba jin dadin ta yake yi ba da haka kai da kake jin dadin rayuwar dole ka taimaka ma wanda baya jin dadin ya ji dadin ta dan kai ka zanna lafiya in ba haka ba shi din nan da bai jin dadin rayuwar yo a da Allah so ne kuke ji mutun ya bude baki ya ce shi da kafan kiyama hannun shi yake da ya busa ko ya tashi so ne za ka mutun ya bude baki ya ga ma wannan tare da cewa ya san kiyama ba lalle ne ta mai kyau ba amma bala'in rayuwa ta kai shi bai ki yanzu kiyama ta tashi kawai ya tashi kowa ya wuce ba so kaga kai da kake dan jin dadin rayuwar kai ne za ka ga cewa kana bukata a dan kara saurara maka ka kara korawa ka kara turawa gaba sannan ka mutu to shi yasa aka shar'anta kai zakka ka taimaka cikin dan abin da gaba ka cire ka bashi dan shi ba ya dan dinga samun saukin rayuwa sai kai ma ka zanna lafiya dalilin wannan so gwamnati tana samun zaman lafiya in ya zama jin dadi an samu uniformity a wajen jin dadi kowa yana jin dadi in an sha wahala kowa ya sha wahala in an ji dadi kowa ya ji dadi to sai gwamnati ta zanna lafiya Umar bin Khattab a lokacin khalifancin sa a amur ramada a shekara ta 17 bayan hijira da aka yi fari aka rasa ruwa al'umma suka shiga cikin kangi da kunci na rashi na babu Umar sai ya dakatar da abincin da ake bashi tunda daga Baitul Mali ake bashi kudin cefane da aka mishi abinci yace kowa cikin talakawa yana iya samun wannan abincin aka ce a'a me suke ci aka ce mafi abinda kowa zai iya samu gurasa da mai ake ba kowa gurasa mutun ya dangwana da mai ya ci yace to abincin da ake bani nima a dakatar da shi a ci gaba da bani gurasa da mai har sai yarda talakawa kowa ya samu abinci mai dadi sannan nima a ci gaba da bani abinci mai dadi in ci abin tausayi ga Umar bin Khattab yana cin gurasar cikin shi bai saba ba ya fara cin gurasar yana cin gurasar da mai cikin shi ruri yake yana kuka saboda bakon abinci ne bai saba da shi ba amma abinda Umar bin Khattab yake ga wa cikin tunda kuka yake yi ai kaga yana kuka me yake so a yi kenan alallashe shi sai ya ce ma cikin karkir aulatu karkir kai kuka ko ma kada Allah ya saka mu kai kukan abincin da kake da bukata ka samu ba za ka same shi ba sai yarda kowa cikin talakawa ya samu abincin da yake bukata shi ma haka ya zauna a wannan shekara bai canza wannan abincin ba sai da aka Allah ya koranye wa al'umma aka samu abinci sannan Umar ya canza wannan abincin da yake ci to kaga idan wahala ta zo kowa ya sha wahala in dadi ya zo kuma ma sai a ji dadi tare to ba wani wanda zai damu da kai a matsayin ka na shugaba abinci ne kana ci yana ci ka ci nama ya ci nama ka sa riga ya sa riga to me abin da kai sai wahalai ita ce kawai ta saura ta shugabancin da kalubalen wanda kake tare da shi wanda shi bai ma tare da shi a lokacin khalifatu sayyidina Uthman Allah ya kara masa yadda ana zaune sai ai shela kawai an samu kudi gwamnati ta samu kudi a je treasury an bada umurni za a raba kudi kowa ya je an shi nashi ana nan sai a ce an kawo zummuwa kowa ya je abin nan nanan tandu nanan da yawa na zummuwa an kawo kowa ya je da mazubi a zuba mai ya ta gida ya sha zummuwa shi ma an kawo yadi gwamnati za ta yi talakawa dinki kowa ya je ya shi yadin sa haka ake yi lokacin Umar ibn Abdul Aziz duk bayan sallah ta farilla sai an yi shela me shela ya aje duk talakan da bai da abinci ya zo a bashi abinci haka ake yi to sai gwamnati ta zanna lafiya amma kai ka ci abinci ka koshi kala kala sai da kaga dama talaka bai ga bai bambanta jiya da yau ba to ta ina kake bukata a zauna lafiya wani bawa Allah da ya tashi wani masallaci yayin nasiha ina wurin ya bani tausayi kwarai an ga masalla za a remeki yana magana halin rayuwa ba amma ida kawowa irin halin da ake ciki yanzu ba ya miƙe ya ce kai jama'a a ce hura ta gagaruba haushi yace wallahi akwai matsala fa kuma magana ta ga take hura ta gagaruba haushi kuma akwai matsala kam akwai matsala baya da za a zauna lafiya hura ta gagaruba haushi to yanzu kaga mutun da ma hura ya gagaru hurai
nawa ne ce mutane wanda ya fi karfin rai Allah shi kyauta daga cikin matsalolin da sababan da ke sa ka rahe gwamnati akwai rashin dacewa wajen zabar mataimaka da zaran shugaba ya bai dace mataimaka na kwarai ba to tun daga nan ya fadi domin zai jingina al'amuran amanar al'umma hannuwan wanda ba su dace ba ita kuma wannan kanta alamar alkiyama ta matsuciye annabi Allah hadisi Imam Bukhari ta iza usdal al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a ce da an jingina lamari ga wadanda ba ahalin shi ba to kusawari kiyama tana nan gab tayo kusa kuma yana cikin alkhairi ga shugaba in Allah yana nufin shugaba da alkhairi sai ya zaba masa mataimaka na kwarai in Allah yana nufin shugaba da kishiya alkhairi sai ya kyale shi ki zaba masa shugabanni na kwarai to dacewa da zaben shugaba mataimaka na kwarai ita ce nasarar shugaba in ma ka zabi na kwarin kuma sai ka bi diddiki ka tabbatar da abin da ya kamata su yi shi suke yi Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda gwamnonin da yake nadawa duk gwamnan shi bai wuce shekara biyu yana gwamna sai mutun daya Abu Musa al-Ash'ari shi kadan sai da Umar ya bawa gwamna ya shekara hudu ya tenuwa amma dukkanin su shekara biyu yake cire su da shekara biyu ta yi sai ya tsere ka saboda yanzu ka fara sabawa da manyan gari manyan yan kasuwar gari sun saba za su fara kawo ma gaisuwa azumi da gaisuwar sallah to sai a dauke ka an cire ka ai da ma kujerar ta sa su baka sai a kawo bako kayan su saba da shi ya kora da ya kora kuma sanda aka saba da shi sai cire shi ba wai yana cire su ne dan tuhuma ba a'a yana cire su ne dan a tabbatar da adalci kuma sannan yana bibiye hidimar su an sanar da aka baka gwamna yaya kake yaya jin dadin ka ya walwalarka yanzu kuma da ka zama gwamna yaya arzikin ka da jin dadin ka idan ga ya canza Umar na da wani salon hisabi na min aina laka hada zai biyo sto dinka daga rejin ka ana kilga motocin ka sai ce min aina laka hada ina ka samu wannan sadare muka baka gwamna mun san baka da ita ina ka samu mota wannan rigar da baka da ita ina ka samu mota to duk abin da ba ko ne sai a tattara a maida cikin baitul mali saboda an tabbata cikin baitul mali ka samu wannan abu sai ka maida yadda kawo kaga ashe ba za ka fara asset declaration ba tun lokacin sayyidina Umar ana kallon mai gare ka da ka hau kuma ana bibiye ka da an ga ka fara manyan riguna gizina sai a ce to an san da toyo ba kake dinkawa ka koma toyo ban ka wannan ka sa ta cikin baitul mali an san shine wadata ka da arzikin ka abin da za ka iya yi da Umar dan Khattab ta kai a garin Sham a Hims dan bambanta ba aka zo aka masa kuka matsin tattalin arziki yayi yawa talauci yayi yawa ga al'umma ya kamata a samu intervention na gwamnatin tarayya don al'umma ta samu sauki Umar sai ya aika ya ce a wumai list na talakawan da suka fi kowa talauci gwamnati za ta yi masu wankan arziki za a yi masu wankan talauci kai ana kawowa sai ga farko sai ga Sa'id to gwamnansa sunansa Sa'id kuma ga Sa'id sai ɗauka wani can mai suna irin nashi yana cikin bi sai yake bibiya suna sai cewa wannan Sa'id zaka ce gwamnan kare ya amiral mu'minin ai shehu kowa talauci duk garin duk wanda lakan da ka sani a garin ya fi kowa talauci a kaga ai dole gwamnati ta ga abin da za ta yi Umar ya aika masa da dinari 1000 a matsayinsa na gwamna ya warware saboda al'umma za su zo da bukata shi burin shi za su nemi agaji da zowa ya shigo gida sai ya tadda matar shi sai fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alama ya ga me kenan ya ga bala'i kenan matar ta fito lahiya ya ce fitina ce ta tunkaro mu ga ta nan ta shigo gida taimaka min mu rabu da ita cikin riga sai da ya rabo ya zuba a kai gidan wani a kai mawani a kai mawani sai da ya rabar da su kaf sannan ya ce ma mata ai kudi ne amirul mu'minin ya ko da su daga madina saboda watakila da ta ji ba ta bari a rabar riga amma yanzu ka ga ba ga bata sai da karban suka yi ta baki da to kaga a ce gwamnan da aka nada yana cikin shine mafi talauci a cikin gari kaga ya gwada adalci da amana ta shi kenan riga tai daya da mutanen suka wata rana ta kawo sun kawo karashi wurin amirul sayyidina Umar suka ce baya fitowa office da wuri sana'a sati akwai ranar da bai fitowa sannan kowa ne ka in ya shiga gida da dare kai sallama ba zai fito ba
Umar yace a zo da shi. Umar tsorata yake da sadaka mishi kukan wani gwamna daga cikin gwamnonin sa. Kai ya zama ya kyautata mai zato alhali zatan da yake kyautata mai ya saba mahallin shi. Da haka zo sai yace kaji karar da ake maka sai yace wannan magana haka take. Yace da sai ban fituwa da sassafe. Matata ba ta da bawa bai mata hidima. To da sai nake rika gari in kwaba in gasa wata gurasa sannan in fito. To sai na yi mata wannan aiki tunda ba ta da bawa da zai mata wannan aiki sannan nake fitowa. Shi yasa nake makara. Na biyu duka in na fito da na yi to office bani sau bani wata hidima tawa sai yamma dare yayi. To in na koma gida da dare kuma na riga na ba Allah wannan lokacin shi yasa kowane ne kika zo baka sai in saurare ka ba ibada nake wannan lokacin. A sati kuma bani fitowa sau daya saboda rigata daya. A sau daya nake samu in wanke ta. A wannan wurin sai in cire mai rigar in wanke in ban mayafi. In rigar ta bushe in sa rigar in cire mayafin in wanke. Shi yasa a wannan wurin bani fitowa kuma sai goben Allah kai. His Excellency kenan. To wallahi idan kana kallon waɗannan ana magana adalci a gwamnati yau. To kawai sai ka gane kake magana kai shiru a wuce kawai. Sai kawai in adalci ake yau to kau ka so ga ai zalunci kaga ya zalunci yake. In dai wayo abinda ake yau shine adalci to ya zaluncin yake shi. Ai ka so ga zaluncin ba. Ka kawo tarihi ko na ka taba ganin shi ma. To haka idan da zamu bi tarihi waɗannan bayan Allah haka duk salon mulkin su yake. Haka rayuwar su take. Haka suka rayu har su koma ga Allah. Umar dan Khattab ne riga take gagara tai sai. Sai dai a bashi yadi Abdullah dan Umar ya kara mai dangi riga guda. Mun bari ya hau juma'a zai hudu ba yace ayyuhan nas isma'u wa ati'u. Sai wani dan takiyya cikin masallacin sai miƙe yace la sam'a wa la ta'ata. Yace ba za a ji ba ba za a bi ba. Ya haka sai yace an raba yadi an ba mu daidai da naka iri daya ka ba mu kuma yawa daya. Kai da tsawon ka riga ka ta kai kasa mu ta mu bata kai baka ce isma'u wa ati'u. Wai kaga shi talaka shi ana ma bashi yadin fa. Wai kawai wai an ba wai khalifan wanda yana shewa ne shi ana ma bashi fa. Umar yace ina Abdullahi dan Umar aka ce ga yanan yace kai musu bayani sai ya miƙe. Sai yace yadda aka ba kowa haka aka bashi shi ma. Amma Umar yana da tsawo. Yadin da aka bashi ba zai ratsa shi ba sai na bashi nawa. Sai ya hada da shi sai ya riga shi sa rigar shi ta tsawo haka. Wannan mutumin sai ce al'ana nasma'u wa nuti'u to yanzu ka fadi zamu ji zamu ji. Wai kaga shi ba ma hana shi yadin ba an bashi fa. Yanzu mu duk matsalar mu ta riga ce. Eh riga ce duk ba ya kai masa ba. Sai ta sawa. So haka ake rabawa. Bai wasa dake masa hidima ta sau mai riga sabuwa wata rana ta kawo mashi. Ya amiral mu'minin ga riga sabuwa ya ce mata ina kika samu kudin ta ce kudin ce bane take an sa kudin ce bane ana bashi dirami biyu uku kullun kudin ce bane ita take zuwa baitul mal da an sata wuce bane ta kawo ita ce cikin kudin ce fanan da ake badawa ne nika rage yan canji su na dinga tarawa har na sai maka wannan rigar da su sai ce wato kudin da ake badawa ma sun wuce na ce fanan kenan har kika ci gaba da tarawa ko har kika sai mai riga sai ce a kira tirejara yanzu ya ce a rage a dinga bada dirhami biyu daga yau kuɗin da ake bada ashe sun fi yawan cewa nan mu har riga ta sai mana da su da haka a rage daga yau ka ƙara bada abin da ake bada bari mu dawo gida sarkin musulmi Muhammadu Bello Allah ya gafarta masa fura aka kawo za a dama mashi matar da take masa hidima kamar jakadiya da sarki ki da ita ta zo sai ta ce masa Muhammadu Bello za a dama hurarka babu nono babu kudin sau nono sai ce to a zuba ruwa mana ruwa ake zubawa ake dama mashi hura babu kudin da za a sau nono a dama hurar da shi ɗaya daga cikin sarakunan Kano akwai sarkin Kano Musa ina ji in ban manta ba ko horan da ake yi matalaka in yi laifi a ce sai ya sha hurar sarki azaba ta kenan sai ya sha hurar sarki yana nahi a ce a kai shi a dai bai hurar sarki ya sha saboda bala'i da ke cikin hurai hura ce ta rishin gata da haka in talaka yayi laifi za a dinga yi wallahi sai ka sha hurar sarki yau
yanzu aka ce zaka shawara sarki ga din kai laika zaka shawara sarki nan to ba sai an tantance maslahin ba mallan a ce duk wanda yake yau sai ya shawara sarki ka tsara ai nan kila to irin wanda ba za su yi laifin ba kadan ne dan kada zaka shawara sarki sannan na abu na kusa da karshe gajiyawa da kasawa wajen tinkara kalubalen al'umma yana cikin sabubban da ke kare mai mulki ya zama wani al'amari ya afko wa al'umma al'umma ta shiga wani hali da take bukatar daukan mataki na gwamnati ya zama gwamnati ta yi kasa a gwiwa wajen daukan mataki da magancewa al'umma wannan matsalar tata to yana cikin abin da ke sa gwamnati ta kare domin dama daga cikin sabubban samar da gwamnati akwai magancewa al'umma duk abin da zai ya dama al'umma to duk sanda al'umma ta shiga cikin matsala ya zama kuma gwamnati ta yi kasa a gwiwa ba za ta iya tinkarar wannan kalubalen ta magance shi ba to gwamnati za kusa karewa kuma in bata karan ba ko ba za ta yi karko ba gudiba Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana a Madina an ji wata kara cikin dare hankalin mutane ya tashi sabai duk suka fito daga gida ana shawarar wa za a tura ya je ya gano abin da ya faru ana wannan shawarar sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hayya je ya dawo yana lantura'u kada ku tada hankali ka koda da kowa ya tayi ku tada hankalin shi ashe ya fito yata da wani doki na Abu Talha bar dai ko sirri babu manzon Allah kawai ya kwance shi kama hanya hayya je ya garo ya dawo ya magance al'umma da mu da suke ciki to duk gwamnatin da ba za ta iya tunkara kalubalen al'umma ba in ya afko mata to wannan gwamnatin ba za ta yi karko ba domin al'ummar za ta rasa confidence kan wannan gwamnatin da zaran kuma al'umma ta kai ga yin matsayi cewa wannan gwamnatin ba za ta iya magance mana halin da muka samu kanmu ba to kuma gwamnati ba za ta kai ko ina ba tun ba ma irin gwamnatoci namu na yanzu ba gwamnatoci namu irin yanzu waɗanda zaɓar su ake yi lokaci-lokaci wanda ka zaɓa ka ji daɗi to sai ka ƙara zaɓa sai ka ƙara jin daɗi wanda ka zaɓa baka ji daɗi ba to in wahala ba ta ishe ka ba sai ka ƙara zaɓa sai ka ƙara shan wata wahalai in ta ishe ka kuma sai ka zaɓi wani wanda kake tsammanin ba za ka sha wahalar ba sarkin Kano mai murabus da aka zo zaɓen 2015 cewa ba aya ba hadisi kowa ya ga abin da yake faruwa wanda duk yake gana abin da yake faruwa ya mai daidai to sai latsa ya dangwala a ci gaba wanda yake gana abin da ake bai mai daidai ba sai ya dangwala ya canza to yanzu ma an zo an maimaita irin wannan din kaga wanda yake jin taimai daidai yanzu sai ya dangwala a ci gaba dodar kenan ko yawa sai a ci gaba wanda yake ganin kuma ba ta yi mai daidai ba to dama shi ya dangwala sai ya sake dangwalawa kuma abu na karshe shine alfasadu liktisadi ya zama babu financial discipline a gwamnati banna ta fuskar tattalin arziki ta hannuci ga tattalin arziki na ƙasa ko na al'umma duk gwamnatin da ya zama babu accountability cikin wannan gwamnatin to kuma za ta kai ko ina ba ya zama ina jami'an gwamnati mukarraban gwamnati ma'aikata an ba kowa dama ya sa hannu cikin duke gwamnati ya ɗibi abin da ya ga dama yadda ya ga dama ba za a hukunta shi a ce dan bai kai ba to gwamnati ba za ta kai ko ina ba domin dai dama in aka samu irin wannan to ayyukan da al'umma take bukata na ci gaba ba za a same su ba idan ba a same su ba kuma to gwamnati ba za ta dore ba a lokacin ta fawa balewa da yana yawon neman zabe karo na biyu duk inda ya je kamfen cewa yake ku zabe mu saboda duk abin da muka yi alkawari za mu yi muku mun muku da haka yanzu ma ku zabe mu dan mu ci gaba da yi muku ayyukan alkhairi kaga da akwai bashi abin da bai yi ba to da sai ruwa ta shigo amma cewa duk abin da muka ce za mu yi mun yi da ku zabe mu dan mu ci gaba da yi muku wannan so idan akwai financial discipline to sai ka gwamnati za ta samu ta cimma bukatunta idan aka rasa wannan arziki ya koma hannun yan tsirarun mutane al'umma ta shiga wahala saboda sun sace kuɗin to kuma gwamnati ba za ta kai ko ina ba wannan suna daga cikin abubuwan da malaman tarihi da masana harkar siyasa suke faɗa cikin sabubban da suke sawa Allah ta'ala ya tumɓuke mulki daga hannun gwamnati mu koma kan aya ma abinda muke magana kai Allah ya ce watanzi'ul mulka mimman tasha kai kake anshe mulki daga hannun wanda ka so sannan wato izu man tasha Allah kai kake daga darajar wanda ka so izza anan da ake magana ba ana nufin daukaka ta duniya ba kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa izza anan shine jawuwar mutum da biyayya zuwa ga abin da yake gaskiya
idan abu ya bayyana ga mutum cewa wannan abu shine gaskiya ya dawo ya bi wannan abun shi ake cewa izza ba ana nufin wadata ko mulki na duniya ba ita wadata ko mulki na duniya ba daukaka bace ba ba daraja bace ba domin sau da yawa sukan zo nan nade da kaskanci cikin su amma cikakkiyar daukaka da izza shine yin biyayya ga dokokin Allah subhanahu wataala sadda duk mutun ya gane wannan abin shine abin da Allah ya ce ayi ya zama zuciyarsa za ta karkata ta sallama ta bi wannan abin kaskanci kuma shine rashin biyayya ga gaskiyar zaka fahimci wannan idan ka dibi mutanen makka wadanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa tare da su idan ka dibi su suhaib su bilal su salman al-farisi su ammar da mahaifinsa yasir da mahaifiyarsa da yan gidansu baki daya zaka ga ai idan maganar wadata ta duniya ake da daukaka ta duniya duka ba su da ko daya amma Allah ya ba su izza saboda mi saboda bin gaskiya amma kuma Allah sai ya kaskantar da Abu Jahl ya kaskantar da Abu Lahab ya kaskantar da Sa'ubah ibn Abi Mu'ayth tare da cewa a duniya mawadata ne masu mulki ne amma kuma ba su da daraja ba su da daukaka ko mutunci da dan adam yake bukata ya samu saboda me saboda sun juya ma gaskiya baya ba su bi ta ba daka cikakke daukaka ta duniya shine daukaka da ke cikin bin Allah subhanahu wataala cikakken kaskanci shine kaskancin da ke cikin juyawa dokokin Allah baya duk sanda mutai yake tunanin cewa wadata ce za ta sa daukaka to bai fahimci menene daukaka ba duk sanda mutai yake tunanin cewa mulki shine daukaka bai san menene daukaka ba daukaka a hannun Allah take kuma Allah kadai yana daga darajar masu biyayya gare shi ne ayyabta guna inda humul izzata fa innal izzata lillahi jami'a Allah shi yake daga darajar wanda yaso sannan wato zillu man tasha Allah kai kake kaskantar da wanda so ka so ka wulakanta shi yake karbar gaskiya balai ya samu darajar daukaka shi ya sanya musulmi yana samun daraja ne cikin musulunci yana duk kaskanci kuma yana hawan musulmutun ne yayin da ya zama ya juye baya da karantar musulunci Umar bin Khattab Allah ya kara masa yadda a lokacin da Abu Ubaida Ibn al-Jarrah Allah ya kara masa yadda ya gamu da shi a lokacin da zai je ya shi Baitul Maqdis sai yake ce masa ya amiral mu'minin amma ka tsaya ka cire kayanka sun yi kura sun baci ka cire ka sanya wasu kaya masu kyau dan ka shiga gari a ganka da darajarka sai Umar bin Khattab yake ga masa wata magana wacce tarihi ya wanzar da ita kuma tsawon musulmi suka rike ta za su ci gaba da zama cikin daraja sai yace masa nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam wa mahma btagaina al izzata min ghayrihi adallana Allah yace mu mutane da Allah daga darajar mu da musulunci da ba kowa bane mu Allah ya daga darajar mu saboda wannan addini na musulunci sanda duk muka nemi daukaka ta wata hanyar da ba ta musulunci ba Allah ya wulakanta mu zai da haka musulmi babu inda zai samu daraja sai cikin addinin musulunci kaskanci kuma yana samu mutun ne da zalan ya zama yayi hannun riga da karantar addinin musulunci to kuma kaskanci zai lullube shi biyadika alkhair duka alkhairi a hannunka yake ya ubangiji innaka ala kulli shay'in qadir lalle kai mai iko ne bisa ga dukkan kobi anan wurin alkhairi duka hannun Allah yake to sharri kuma fa sharri ba hannun Allah yake ba domin manzo Allah addu'a sai ya ce wa sharru laysa ilayka ce sharri ba a wurinka yake ba to amma sai wani ya ce to idan sharri ba a wurin Allah yake ba abubuwa da suke faruwa na alkhairi Allah yake kaddara faruwar su abubuwan da suke faruwa na sharri Allah yake kaddara faruwar su ya za a ce sharri ba daga Allah yake ba eh duk abin da kaga ya faru duk abin da kaga ya faru na alkhairi daga Allah yake duk abin da ka gani na sharri daga me shi yake abin da kaga ya faru na sharri zai iya zama sharri a zahiri a ganin idanka amma alkhairi ne ga mutum da haka a wajen Allah da ya hukunta abin ya gudana shi ya kaddara wannan abin ya gudana alkhairi ne ga wanda abin zai gudana gare shi sai dai bai sani ba amma a zahiri ana iya kallon abin ya zama ana kallon sharri ne kamar yadda sau nawa mutum ke neman alkhairi wurin Allah alkhairin kuma sharri ne wurin shi bai sani ba wayda ul insani bi sharri du'ahu bil khair wa kana al insanu ajula mutum zai iya zuwa ya roki abin da tsammanin shi alkhairi ne amma kuma sharri ne da yawa ko mutum zai iya so abu ya tsammana abu sharri ne alkhairi ne yanzu misali rashin lafiya wake so ya rashin lafiya babu kowa yana son lafiya da haka duk wanda ya kamu da rashin lafiya zai kaddara cewa sharri ya same shi ana kallanta a matsayin sharri amma kuma idan ka dibi sakamakon ta abinda take zuwa tafi da shi na gafarar zanubai sai ga ba sharri bace ba ba sharri bace ba alkhairi ke tattare da ita ko da yake a zahiri za a dauka sharri ne amma kuma a cikin ta alkhairi ne rashin wadata alkhairi ne ko sharri
kaga wani zai kalli rashin wadata a matsayin sharri, wani zai kalli rashin wadata a matsayin mi, wani wadata ta zama alkhairi, wani rashin wadata ya zama alkhairi gare shi kuma. Domin ita wadata ba ta gwada wa Allah yake so. Wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa fil ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fi ma ataakum. Farko ayi haka yake ko liyabluwakum fi ma ataakum. Kaga ita wadata ana baka ne ta zama jarabawa, in ka ci jarabawar sai ta zama alkhairi. Yanzu ba ba Karuna kudi ba, san zama alkhairi ga Karuna. Ashe kaga ba kowace wadata ce, ba kowace wadata ce alkhairi ba, tana iya zama sharri ga mutum kuma. Abu Huraira bai rasa ku bai talauci ba, sharri ce gare shi ko alkhairi? Alkhairi. Wannan yasa ya zama yafi kowa hadisai cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila da ya yi kuɗi ba zai zauna majalisin manzo Allah ba. To yanzu nan ma da kaga wani muna karatu da shi kila babunci. To aka ce yana can da miliyan 50 ɗari, bai gama da sahihin balle ya zo karatun ai. Yaushe ya gama da sahihin balle ya taso? Amma kaga haka dai Allah na dan jefa mai yana jefa mu. Sai bi ta haduwa muna sai kaga ana zama tare ana tafiya tare. Dan haka ba kowace wadata ce alkhairi ba, ba kowane rashi ne sharri ba kuma. Ina fata an fahimta. Dan haka duk abin da Allah yake dora aiko mu bawa da shi alkhairi ne ga bawa. In bawa ya mu'amalance shi mu'amala mai kyau sai ya zama alkhairi gare shi. In bai mu'amalance shi mu'amala mai kyau ba sai ya zama sharri. Amma kuma anan kaga laifin wane ne kenan? Laifin shi ne ba ga Allah subhanahu wataala za a jingina shi ba. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai ubangiji mai iko ne bisa ga dukkan komai. Tulijul laila fin nahari, kai kake shigar da dare a cikin wuni. Sannan wa tulijul nahara fil lail, kai kake shigar da wuni a cikin dare. A nan wajen malamai sun yi maganganu akan me ake nufi da tulijul laila fin nahar, me ake nufi da shigar da wuni a cikin dare da shigar da dare a cikin wuni. Wasu ka ce tulijul laila fin nahar, kai kake shigar da wuni da dare a cikin wuni, ma'ana awoyin dare da ke da kwai ko da yake yi sai ka kara su, ka ɗebo daga cikin awoyin wuni sai ka kara ma dare, sai ya zama dare ya yi tsawo, ya wuce tsawon da ya saba yi, shi kuma wuni ya yi gajarta. Shi kuma kana shigar da wuni cikin dare, sai ya zama awoyin da wuni yake yi an kara su, an ɗebo daga cikin awoyin dare an kara ma wuni, sai ya zama wuni ya yi tsawo, shi kuma dare ya zama gajere. Dama Allah ya ce wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar. To sai ya zama wani lokaci awoyin dare su karu, na wuni su ragu. Wani lokaci awoyin wuni su karu, na dare su ragu. Kaga an ɗebo daga awoyin dare kenan an kara ma wuni, an ɗiba daga awoyin wuni an kara ma dare kenan. Wasu malamai suka ce shine tulijul laila fin nahari wa tulijul nahara fil lail. Wasu ka ce tulijul laila fin nahar nan da ake magana ana nufin yadda idan dare yayi sadda wuni zai zo da safe, yadda hasken wuni yake shiga cikin duhun dare yana dakushe duhun, duhun na raguwa yana raguwa yana raguwa har akai lokacin da duhun zai bace hasken ya bayyana gaba daya. Wanda wannan yana farawa tun daga bayyana alfijir kadhib zuwa bayyana alfijir sadiq. Daga nan sai kaga haske na karuwa, duhu na raguwa, haske na kara shigowa har a waye gari duhun ya kare baki daya. Idan dare ya zo zai shigo kuma ana cikin wuni rana sai ta fara yin ja, marice yayi kenan, tana ja hasken ta na raguwa, tana ja baya duhu na tahowa hasken na raguwa har akai lokacin da ranar za ta fadi, sai kaga kingin hasken ranar yana tafiya duhu na mai gurbin inda ya bari har sai a zo duhun dare gaba daya ya rufe na wurin. Suka ce wannan shi ne wa tulijin nahar fil lail, tulijin lail fil nahari wa tulijin nahar fil lail. Duka ma'anonin guda biyu babu wanda lailin da zai hana ayat ta iya daukar ma'anarsu, duka tana daukar kowanne. Sannan wa tukhrijul hayya min al mayyit, kai kake fitar da rayayye daga matacce. Wato khurujul mayyita min alhayy, kuma kake fitar da matacce daga rayayye. Allah shi yake fitar da rayayye daga matacce, rayayye daga matacce. Suka ce Allah ta'ala yana fitar dan adam daga ruwan maniyi, wanda shi kaga matacce ne ba rai gare shi ba, ba rayuwa gare shi ba. Daga cikin kwai Allah yake fitar da kaza, kwai kaga ba rai gare shi ba, amma kaza sai ta fito da rai. Daga kwallon dabino Allah yake fitar da tsuro a samu ƴaƴa na dabino. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa, haka a shuka kwaya tana bushe ba ta da rai sai ta fashi, sai tsuro ya fito cikin ta sai ya rayu har ya kai matsayin da zai bada yaya. Kaga to wato khurujul hayya min almayyit kenan. Sannan wato khurujul mayyit min alhayy, kuma kake fitar da mataccen daga rayayye, maniyi daga cikin dan adam yake fita. Kaga mataccen ya fito daga rayayye, kwai yana fitowa daga kaza. Kaga ita kaza mai rai, kwai kuma fa
matacce ne sannan shi da binan da yake fitowa in ya fito daga cikin ita shi kuma da binan ai gagaba da rai bane ba amma ita kuma ba yana da rai irin nashi wanda rayuwar ran take sanyawa rayuwar ita take sawa a samu yayan wasu malamai suka ce tuli wa tukhrijul hayya min almayyit wa tukhrijul mayyita min alhayy ana magana imani ne da samu da dalil imani mana wa tukhrijul hayya min almayyit kana fitar da musulmi daga tsatsan wanda ba musulmi ba wanda ba musulmi ba sai ya haifi da dan sa ya zama musulmi kaga an fito da rayayye daga matacce kenan kaga nan ana magana rayuwa ta ma'ana da kuma mutuwa ta ma'ana Allah ya tabbata a cikin sahih al-Bukhari ko wani bayahude wani yaro bayahude da yake zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rashin lafiya da ya rashin lafiya Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ya je ganin shi yana kwance da shi da mahaifinsa mahaifinsa na gefe sai manzo Allah yake ce ma yaron ka musulunta yaron sai ya kalli baban shi irin yana tunanin yaje bai yi abinda baban shi zai ci baban bai yahudi ne bai musulunta ba yana jira ya jimbi baban zai ce shin zai bashi dama musulunta ne da ya kalli uban sai baban nasa ya ce masa afai abul qasim ce kai yi wa baba al qasim biya yi masa biyayya yaron sai ya kalma shahada manzo Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar kaga wato khurijul hayya min almayyit kina kaga shi kafiri ne amma kuma daga tsatsan shi Allah ya fitar da musulmi dan ka kalli sayyidina umar haka wato khurijul hayya min almayyit kina baban sa bai ashe musulunci ba sayyidina usman haka sayyidina ali haka kaga duka sun fito daga tsatsan waɗanda ba masu ima ba musulmi ba Allah ta'ala ya albarkace su da musulunci su haka kuma Allah ke fitar da matacce daga rayayye mutun yazo shi musulmi kuma wani wanda ba musulmi ya fito daga tsatsan shi kamar da ya faru ga annabi nuhu ko da Allah ya jarabe shi da dalai dan bai imani ba har ma Allah ya tare shi daga cikin iyalansa a lokacin da ruwa ya fara sauka ta sama da ƙasa sadda za aka halakar da mutanen annabi nuhu ya gamu da dan yana ya bunayyar kan ma'ana wala takum ma'al kafirin yace sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma to bayan ya halaka annabi nuhu yake kaiwa Allah kuka yace rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin yace ya Allah dana yana cikin iyalaina kai alƙawalin ba za ka halakar da iyalaina ba dana yana cikin iyalaina alƙawalin ka gaskiya ne ya ubangiji kai ne mafi hikimar masu hukunci baki dai ko masu hikima Allah sai ya kira sai ya ce ya nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tasalanni ko fala tasalni aw taqra'ar ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min aljahili kaga gashi annabin Allah sun kutukum amma kuma dan sa bai imani ba kamar yadda ko matashi bata imani ba kamar yadda annabi Lutun matashi bata imani ba daga haka Allah yake fitar da matacce daga rayayye yake kuma fitar da rayayye daga matacce sannan wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab kuma ubangiji ka kake azurta wanda ka so ba tare da lissafi ba ba tare da kuntata masa cikin arzikin ba Allah shi yake azurta wanda yaso ba tare da lissafi ba duk wanda Allah ya so amma kan mu dauka anan ana magana arziki kawai ana magana Allah ya ba mutum kudi da yawa za kai magana arziki muna dauka kudi su kadai ne arziki a'a in mutum ya dauka kudi su kadai ne arziki to bai fahimta menene arziki kudi suna daga cikin bangare ne na arziki amma arziki ya wuce magana kudi lafiya da Allah yake baka arziki ce kudi da Allah yake baka arziki ne ilimi da Allah ya baka arziki ne daukaka da Allah ya baka arziki ne shari'a da Allah ya baka duka wannan arziki ce baki daya ba kudi ne arziki ba duk da cewa shi dan adam kawai gani yake in Allah bai bashi kudi ba bai mai arziki ba abinda dan adam ya dauka kenan shi kawai kudi yake dauka su ne arziki amma ko ba kudi ne kadai ba su kai ne arziki ba su wani bangare ne na arziki hasali ma in aka ba mutum su yarsa wasu abubuwan ba lalle ne kudin su zama arzikin ba amma akwai abubuwan da in ya same su kowa kudin kuma ya samu arziki shi ma to Allah shi yake azurta wanda yaso kuma in ya tashi baka ba lissahi saboda arzikin nashi ne shi yadda zai baka abinda yaso ya baka ba tare da kididdigewa ko takaita abinda zai baka ba wanda wannan kaga ayar tana fito da cikar iko na Allah subhanahu wataala cikin aiwatar da abinda yake aikatawa na shigar da dare da wuni cikin wuni da shigar da wuni cikin dare fitar da rayayye daga matacce da fitar da rayayye daga matacce sannan shimfiɗa arziki da Allah subhanahu wataala yake yi da haka ayoyin duka suna magana ne akan abin da ya shafi girma
na Allah subhanahu wataala da kuma sifofin Allah subhanahu wataala wanda sifofi ne nakan bama da kasaita akan wannan aya zamu tsaya insha Allah gobe zamu tashi akan aya ta gaba abinda muka fadi dai Allah ta'ala ya ba mu lada wanda muka kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.